tunda baya ina baya shi ne roƙuwa ka ce ku to bigin ya wata hariya babba gaya maka ba yarinya da ta cikin isha kan je mu da ta ba abun da take da koran mata wane ne dalil kan ne ko wani dalil dan iska ne shi to ta kici ta isha in na kai mata abinci yanda na kai mata haka ne ko zuwa ne wanka ma na ce ta yi sauki wanda na sanna kira mu Melo? Melo? Au, kina nan kina kwancen har yanzu ko? Na ce ki dinga miƙewa. Kina ina ne? Ko baban kina magana. Mami an kira shi ne? Baban kina magana ki fito. an kira shi ke Dawo nan. Ki dawo nan ina miki magana kina tsaye a ina nawa. kin kici kin kisha saboda wannan yaran Mun ji zamani ma. To shi na ce ina so, kuma tunda ina so me aibinsa a bani kawai. wannan bala'i da wasiƙa ni na rasa wani iri ke shi kika ce kina so shi kika ce kina so Ya kakkan biye ta ita. A'a mami wai ba a ban shi bane ba za mu iya barin garin nan gaba daya. da yaran To Indiyan za ku koma ko ina? Kowa ina ne. wai tauran nan ba a gyara shi ne mutum wani garan ɗin Ka kira mai gyara da ke. Mai gida ni zan kira mutane. kina ji na yadda zan yi kyawu kuma na yadda da shi amma wallahi ai gara mu ba ne da zo ta samu asalin lamtsiya wannan yar gara ce kin ga ba wani abu muke jin tsoro ba yau kada ka aurar da yarka ta dawo akuya ka ta fita da tana ci maka da sannan zaman auren nan ba iya gama shi kika a hannun uwarki ba ita ma hakuri nake da ita sannan yanzu mu ɗauke ki mu kai ki wajen wani yaro yana kallon mu muna kallon sa idansa a idanunmu ko rusuna mana baya yi ke wai ke menene shi to tun da kin kafe shi kike so bari in miki tambaya domin ba zai yi wa aurar da ya ta je gidan da jahilci ba ko ba haka ba kin san shika-shikan musulunci Wani abu da mamman yaushe. guda nawa ne Sun guda 80 dai da wani abu. 80 to lissafa sai ne Akwai sarkin Gombe, daya sarkin Adama, amma dai a maganta a ce babban su shine sarkin Kano. Sarkin Zariya ne. Haba umma dan dai garin ku ne kawai Zaria. to da duk ba wai laifi kuka ai dukkan da su shika-shika ne amma dai babban su sarkin Kano mai rasuwa Alhaji Ali To din jima na haka ne mana mana. wai na Zariyan ne ai na Kano shine babba tashi je ki Cin fuska Allah ya ne? miki Kai za ka haɗa ƴarka gwanin cin fuska? ne cin fuska ke yanzu ba samu zabi mu lallaba ba mu bashi Ka ga dai wannan fa. Wannan yarinyar fa. Ka ga dai ba ilimi. Shi yasa tun ina karama da aka aura mun kai. Na sai ka bar ni in shiga makarantar mata islamiyyar nan. Kaki. Yanzu ka gani ga irin shi za ta je gidan miji ne a haka? me zai hana Me zai hana? wallahi ba abin da zai hana ni aya na ɗebe